So bari mu ci gaba da magana inda muka tsaya akan abin da ya shafi analytics. So stock analytics dama kamar yadda muka faɗa, it focus on more on the fundamental analysis, wato key abubuwan da kamfani ta wannan ta gino aka yi, abin da ya shafi riba ko kuma revenue, total sales ɗinsu da ko kuma wani bashi. Wannan duka suna cikin abubuwan da wannan suke affecting ɗin stock, wato shi kamfani da kuma hannun jarinsu. So idan kana bibiyan kamfani, idan a wata suka ce suka fitar da news, sun samu riba sosai. So hakan yana causing ɗin price ɗinsu ya tashi, sannan kuma mutane za su yi investing domin suke samun wannan riban nan. Sannan akwai technical analysis, wato chart ko price movement, amma wannan kana trading ɗin shi ne yau da gobe. So though we know that stock market is not as volatile as other markets like crypto ko forex. So kasuwar wani zaki ga ba wani, za ka ga ba wani movie ne ke yi na kirki ba. In terms of price movement, kalan it's not that volatile da yake caccanjawa, amma there is a situation that za ka ga price ɗin stock yana iya wannan canje-canjen nan, amma dai it's not like yanda suke a crypto ko kuma a forex. So sai kuma market news, shi ma wannan you have to be very careful. Kalan abin da ya shafi NGX, dole ka ke following ɗinsu Nigerian stock, Nigerian Group of Exchange ko. To dole ka ke following ɗin news ɗinsu, kana samun bayanai me yake going, me ne baya tafiya. So most of the time in za ka yi haka dama, misali kawai ka zo ka social media kai tafi kana following ɗinsu. Misali in ka zo ka ce, in ka sa kawai NGX ne yake, NGX in kai searching ɗin shi yauwa, kun gani Nigerian Exchange Group gashi ya fara kawowa. So kun ga mai yanda kuke kallo gashi nan. To za ka fara kallon news. Kaga yanzu akwai presentation, market addresses capital market shareholders with the fact behind the figure. So kalan wayannan su ne fundamental factors da suke echoes of listing Dangote Cement PLC misali. So wannan news ne da an ka bi yana da factor, yana affecting ɗin price na wani abu. Yana sa either abun ya tashi ko kuma ya sauka. Ya danganta da news. Positive news today, it bring positive result and vice versa. Sannan sai strategy ɗinka na kai a matsayinka na investor, wani kalan strategy kake amfani da shi. Shin kana holding ɗin shi ne for long term, wato lokaci da yawa, shekaru tukun kana invest ne for long term, wanda advisably mutum ya investing saboda wannan, wato yana sayan hannun jari da kaɗan da kaɗan da kaɗan, kana siya kaɗan kaɗan kaɗan. Ko da naira 500 ne a kalan su Afri Invest aka iya yi. A kalan su Afri Invest aka iya, ko da naira 500 ne da kaɗan kana investing. To before time za ka ga ka samu portion da yawa. To wannan in ka samu portion da yawa na hannun jarin nan, benefit da yawa kalan su dividend ɗin nan, kuma in kai holding ɗin massive percentage na wani abu na kamfani, to kana iya shiga part of decision makers, wanda dole za a yi baki decision wannan kamfanin sai da ku. So dole kalan wannan, so for long term holding yana da muhimmanci sosai. Sannan akwai short term, mutanen da suke sayarwa suke saya su sayar quickly idan prices ya yi tashi kawai su sayar. Wannan su ma traders kenan. Amma dai wannan dai a kasuwa kalan na hannun jari ana yi, amma bai fiye zama necessary ba kamar yadda ake holding ɗin shi. Domin in yayi aka samu shekaru kana holding, to zai tara ba dividend sannan kuma ga capital appreciation. So kuma da akwai dividend investing companies da za ka yi focusing akai, wanda suke paying dividend. Misali kalan su Jaiz Bank ɗin nan suna yi, kalan su Dangote tarkacen shi ma yana yi, kalan su BUA. To dole ka yi focus akan kalan wayannan saboda su baka damar kai ma kana samun wani abu. So these are the some of the things. Sannan kuma diversification. Kada kawai ka ɗauki kamfani ɗaya tol ka je ka investing a ciki. A'a, ka zama diverse, ka ɗauki kamfani da yawa, so that in wannan bai favoring ɗinka ba, ɗayan zai yi. Wannan ma yana da muhimmanci. Sannan kuma sai abin da ya shafi risks, wato taking a risk, managing risk a shi kan kasuwa. So dole ne ka samu risk ɗin market shine na farko, prices can go down.
prices zai je ƙasa. Babu wata kasuwa indai kasuwan gaskiya da gaskiya ne da kawai ace kasuwan sama kawai take yi ba ta yin ƙasa baya yiwuwa. So dole ne akwai sama akwai ƙasa. You must learn that. Sannan na biyu kuma inflation. Dole ne ka san daga lokaci zuwa lokaci value na kuɗi yana raguwa musamman naira against dollar tana faɗuwa tana tashi yana faɗuwa to dole ne ka san wannan. Sannan kuma liquidity. Liquidity wato kuɗi da kamfani ta zuba as a reserve. Kun gane wanda shi yake baka daman ka saya da shaf shaf ko kuma ka sayar musamman when it comes to sayarwa. So quickly dole in kana duba ka duba liquidity da yake kan stock wanda in muka je practical za ku gani. So dole liquidity ka ya zama na kuɗin ka stock ɗin da aka saya tana da enough liquidity da duk sanda in ka tashi sayarwa ko saya za ka samu za a siye shi shaf shaf. Wannan ma yana da muhimmanci za ka sayar da shi shaf shaf. So these are some of the key things there. So sannan next thing shine mu shiga abin da ya shafi direct demonstration wato mu shiga cikin applications ɗin muyi demonstration ga wajajen da kaza da kaza. Sai abin da ya shafi tax and legal issue. So dole ne ka san ɗan dokoki. Akwai kalan tax da yake hawa kan dividend payment. Misali 10% deduction. Kalan wannan abubuwan dai duka dai ya danganta da companies ɗin da kuma government policy. Sannan kuma abin da ya shafi misali scam. So you have to avoid scam. Dole ne ka yi checking ko dai broker shin broker sun yi an yi approving ɗinsu by SEC wato Security and Exchange Commission. So abin da ake yi just come to your browser. In ka zo browser ka yi searching ɗin kun gani list daga nan inda muka ce list of stock brokers in Nigeria approved by SEC. Za ka gani. Za ka duba wanda kake amfani da shi. Is it approved by SEC? Akwai list ɗinsu ma ai. Gashi nan find a broker. A nan misali duk wannan za ka iya shiga. In ka shiga kai gani find a broker licensed by kaza. To kun gani a nan wajen in ka shiga ka fara gani akwai kala kala kaca kaca brokers gashi nan da active ɗin da non active ones. So kowanne dai a nan za ka iya zuwa ka yi searching ɗin wanne ne wanda kake amfani da shi and so forth. Ka duba gani duk wanda kaga akwai shi. To kun gani da akwai invest muke amfani. Gashi nan kun gani akwai invest limited. Kun gani gashi nan akwai invest is active status ɗin shi. Head office ɗinsu gashi nan yana Lagos. Ga phone contact ɗinsu, ga email ɗinsu, ga website ɗinsu, date of incorporation. Kun ga date da suka fara aiki 1994. Daga 1994 har zuwa yau suna aiki. To ka ga shekara nawa kenan. Yana ɗaya daga cikin abun da na duba kusan shekara 30 years na yi selection da Africa Invest Securities Limited nake amfani da shi saboda aƙalla akwai consistency a lamarinsu. Shekara 30 ai sun yi ƙoƙari. 30 years dai abu yana aiki ai kaga akwai halamun gaskiya kenan. Babu kuma tunanin za su gudu tunda kuma suna da duk wani license. So hakan ya saka muka ɗauki Africa Invest muke amfani da su. Kuma su direct dama they are brokers. So kun ga status ɗinsu is active. So akwai dai abubuwa dai da yawa da you can check it. Kalan wa'annan so aƙalla suna da verification da NGX. So these are some of the key things that you need to focus on. So daga nan dai dole ne you have to kuma understand the market ka fahimci ya kasuwan take aiki. Dole ne in dai kuɗi ko riba kake so ka samu musamman shi abin da ya shafi hannun jari dama ana long term investment ne. So long term investment ne. Ana wato yin investing ne don dogon lokaci don a samu masu ana samun kuɗi na shiga da shi. So dole ne sai ka yi haƙuri maganan gaskiya. Dole ne sai ka yi haƙuri most at times sannan kuma dole ne sai ka zama na kar ka zama kawai fully mahaukaci kawai idan ka yi wani abu yana ba da kuɗi kawai ka shiga direct kai bincike
Sannan ka yi setting ɗin financial goals. Misali school fees kake so ka biya ko retirement da sauransu ko kuɗi kake so ka saya. To sai ka fara da kaɗan da kaɗan kana investing. Kamar yadda fara ko ɗari biyar zaka na iya sakawa. Kaɗan kaɗan za ka ke investing har ka tara ka yi possession ɗin wani ɓangare da yawa na hannun jarin kamfani.